alala kai me zaka ci indomi indomi zaki dafa mana ya ake dafa indomi yayi indomi na farko me zan nema in zan dafa indomi zan nemi attaruhu ki sa abin a bakinki attaruhu idan ina cin yaji idan kana cin yaji in ba na cin yaji fa haka za ka yi ta ba to attaruhu ina cin yaji to kana cin yaji da attaruhu sai kuma ka nemi albasarka yar albasa albasa kamar ya dunkulanta kai wannan ko kuma tafi wannan dan ƴar karama kenan kamar murfin wannan abun kamar ya kamar yar haka kaɗan kamar haka yawwa gashi ya faɗa mana ga yanda za mu yi to na nemi albasa sai ka ɗora ruwan zafin ka a kan gas a tsaya ruwan zafin zan dafa shi sai in ɗora ruwan zafin daban ke kika cin ɗora ruwan zafi yawwa o tsaya da attaruhu da albasa sai in hada in jajjaga su yawwa sai in nemi ruwan zafi ko ruwan sanyi sai in sa shi akan murhu ruwan sanyi sai ka sa shi akan murhunka la ya kuke bada ni za ta wanta ta koya mun indomi mana kuma za ku koya mun naku sai ka zuba wannan su attaruhu su albasa a ciki sai su haɗu su tafaso tare idan suka tafaso tare sai ka zuba indominka sai zuba indomi na kawo minti nawa zan ta ɗauka minti 20 awa ɗaya minti 3 wai indomi minti 3 wani naku na yan gayu ne indomi minti 3 to ba shi har na ji ƙanshin indomi har na ci indomi kuma sai a zubo ta a plate da zafi ko sai in haɗa in kora da shayi barin kora shayi na idan ka girma ne kake so ka zama soja to tashi tunda so za ka zama tashi tsaye kawo wannan na san kana so ka zama soja ajiye lemunka to tashi ka mana fareti mu gani a ya kake sa soja tashi ka mana fareti tashi mana tashi tsaye soja ba sa jin kunya na farko ko sojoji na jin kunya soja ba sa jin tsoro sai kuma me soja ba sa yi ba sa kunya ba sa tsoro sai me to yanzu kaga soja baya jin kunya baya tsoro yanzu sai ka tashi ka tsaya tsaye kamar yadda ka tashi ka gani kai yawwa ka ga tsaya cak kai ma ka za ka tsaya to sara mana yawwa a haka ake sawa sai ka kame ko sara mana mu ga yadda ake sara sa sai ka kame to zauna me yasa kake so ka zama soja gashi shi wannan dan ka zo kai kallo ne me yasa kake so ka zama soja yana ta kallon mic din to shikenan ba ni yawwa to gashi rike in ka girma me kake so ka zama babban dan sanda shugaban 'yan sanda IG kenan inspector ko IG kenan inspector general inspector general kake so ka zama amma kafin ka je inspector general akwai abin da ya kamata ka bi na farko me za ka yi farko kafin ka zama babban dan sanda ya ka zama mene na farko karatu yawwa na farko mutum ya je makaranta dukan muna zuwa makaranta ko bai je makaranta ba makaranta kawai ba ya yi ƙoƙari a makaranta ya samu number 1 yawwa ko number 2 ko number 3 kare ya wuce number 3
ai na ɗayan ma shine kawai na ɗayan ma. Sai kuma me? Karatun ƙur'ani zai taimaka maka kai ma sosai. Sai kuma ka sa bakinka. Karatun addini zai taimaka sosai. Sai kuma mene? sai bin iya. Sai addu'a. Addu'a. Ba ta. Barin tuno. Amma ba kafin je, ita za ka ba. Ba ma kike sunan ki? Sa'adiya. Kin san tarihin Halimatu Sadiya? Wace ce Halimatu Sadiya? Wacce ta reni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammad, ka san wani ne Muhammad, tarihin annabi Muhammad? Yana ne, yana tafa. Buɗe ka sha to. Yawwa, Halimatu Sadiya ta reni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya rike? Yawwa to. Na ci indomi, na sha shayi, ina so in sha abu mai sanyi-sanyi. Me za ki mana? Lemo? A'a, wani irin lemo? Na ciyawa? Tiyara. To, kai ba ran sha tiyara ba. Ba. Ko ki min lemon abarba, ko ki min lemon kankana, ko ki min lemon kwakwa, ko lemon zaki, lemon mai sunan shi kunun aya. Kin iya? Ki za ki yi kunun aya? To ba mu yadda ake shan kunun aya mu je. Kowa ya rubuta yadda ake kunun aya. Ni ma zan rubuta. Idan ka samu ayarka ka markaɗa ta, sai ka zo ka tace ta. A tace ta? Sai ka zo ka sa mata madarar kunun aya. Tsaya. Ban gane ba. Kunun aya ma tana da madara ne? Tana madara. Tana bayan an Tace a zuba mata kayan haɗi. Kayan haɗi kamar da me za a haɗa? Kayan ƙanshi kamar da me ni na san kayan ƙanshi. Ni yanzu zan je kasuwa in siyo ne. A cikin markaɗe za a zuba. Kayan ƙanshi, citta, kanamfari, masoro, girfa, habbahan, ƙorunful. Duka kayan ƙanshi. Ba kowane kayan ƙanshi ba? Citta ɗanya ko busassha? Jinja kenan. To, bayan an sa an markaɗa, an tace, sai a yaya? Sai a sa madarar kunun aya. Madarar kunun aya. To, ani madarar kunun aya ne ba sai na za a same ta ba. A jikin ayan za a samu bayan an tace? Zuwa ko a kanti. Ana siyo madara? Madara irin wanda muke sha irin na ta ruwa? Ba irin ta ba, kuma ba ta gari ba. To fa, madarar kunun aya zan nemo ta, zan je tambaya, ban taɓa jin ta ba sai yau. To sai me kuma? Sai ka zuba a ciki, ka zo ka zuba suganka, sannan ka zo ka sa kankara. Sai ka juya abin ka fara sha. Lahan na ji sha'awan sha. Amma nayya, zan sha shayi na mai zafi. To, na gode. Yanzu kina aji nawa makaranta? SS1. SS1. Masha Allah, SS1. Kin ma girma. Me yake so ki zama bayan kin gama karatu? Likita. Sabida me? Likita sabida me? Ni a karatun ma nake. Karatun likita nake. Da likitacin ma ke yanzu haka? To, sabida me yake so ki zama likita? Taimako za ki taimaki kowa? To yanzu a matsayinki za ki zama likita, wasu hanyoyi ya kamata ki bi ki zamto likita? Yanzu kin fara karatu, hakkin kai matakin da ke karatun likitanci, wani hanya kuma za ki bi gaba? Mai da hankali a gurin karatu. To sai kuma me? Sai in baki shawara ki yi kokari ki haddace Qur'ani. In ba ki haddace Qur'ani ba duka, ki haddace akalla izu 30, ki haddace Qur'ani da yawa. Kin gane? Saboda me yasa me likitanci zai haddace Qur'ani? Saboda ya taimaka masa wani sa'in. Kaga idan kana da ilimin Arabic,
wani sa'in zai taimake ka. Qur'ani daban ne, akwai wani dalilin da yasa kai me yasa me medicine ya kama yanda zai karanta likitanci yake son ya haddace, muka ce ya haddace Qur'ani, wanda zai karanta likitanci muka ce haddan Qur'ani, me yasa? To shikenan, addu'a Qur'ani addu'a ce, amma akwai wani dalili da yasa zaki faɗa mun? Kamar mai aikin jarida ma tana buƙatar Qur'ani. Bari mu ji, zan dawo kanki likitanci. Me yasa muke so ya samu Qur'ani? Don ya taimaka wa mutum wajen in yayi tambaya zai ba wani amsa. To dalilin da yasa ake neman Qur'ani, kai ku saurare ni, duk wanda zai zama likita abin da yake sa ka haddace Qur'ani, saboda likitanci akwai hadda da yawa. Qur'ani ko menene? Hadda ake yi. So in kika haddace Qur'ani ba abin da zai miki wahalan hadda. Abokanai na ku rike, in kuka haddace Qur'ani babu wani abu a duniya da zai gagare ka. In dai ka haddace Qur'ani izu 60 su ba wanda da, saboda haka daga yau ina fatan shekara mai zuwa Allah ya raya mu, in mun gayyato ki ko kuma shirin mu na gaba mun gayyato ki za mu ji kin haddace Qur'ani, kin haddace Qur'ani da yawa. Yau izu ne kika haddace yanzu? Izu 1. To ina fatan nan da shekara 1 kin haddace izu 5. Shikenan. Challenge ne, kin karba? Kin karba? Zan je gida mu faɗa. Zan je gida mu karba, kin san na san gidanku. Yau wato. Ke me ke so ki zaman kin girma? A gurguje minti 3 ya rage mana, kuma ga ni da waya. Assalamu alaikum. Barin karbi waya. Minti 1. Ayi hakuri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, barka zuwa. Bari mu sa abin magana saboda masu ji su ji. Da muke magana? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To, da muke magana, barka da sallah. Da Maryam Awwal. To, Maryam Awwal ki kashe tibinki. Assalamu alaikum. Tana jin mu ta TV. Ina jin ki Maryam. To a gurguje ki barka da sallah, a gurguje ki barka da sallah. To ina jin Maryam za mu ba ta hakuri saboda ba ta kashe wayarta ba, kuma ba maji. Me kika so ki zama in kika girma? Malamar Qur'ani. Alhamdulillah tabarakallahu. Shikenan malamar Qur'ani, ke ma baki ma bukatar wani shawara, amma zan baki shawara in kika sake zuwa shirin na gaba. Saboda haka masu kallon mu ku yi hakuri ban ba ku dama ba. Ke kin mun kunun aya, kin mun kunun aya, ke kuma kin mun indomi tare da taimakon yan uwa, kun haɗu kuma indomi. Ke kuma kin mun karatu, kai ma ka mun karatu, kai baka mun komai ba, ka tsaya kai wasa. Soja ya tafi, ya ma ya fita saboda ya fi karfin mu, soja ya fashe abinsa. Ke ma ki zama 'yar jarida ko? So ki dage ki zama jarida. Kin ga aikin nan da muke yi, tunda 'yar jarida ce zan faɗa wa baba a dinga kawo ki kina koyi aikin jarida tun yanzu. Wataƙila ma sallah mai zuwa ki za ki gabatar da shirin nan. Kin yadda? Kin yadda? To shikenan. Ke kuma zan kawo ta ki mata allura. Ba ni za ki ma allura ba. Ku kuma da ban tambaye ku ba, kowa zan tambaye shi abin da yake kuma mun haɗa gaba. To masu kallon da sauran mu duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Muna fatan ku yi haƙuri da latin da muka samu jinkiri na lokaci saboda yanayin na'ura. Amma Allah kai mu za ku sake ganin mu a cikin shiri na gaba tare da wasu sababbin baƙin namu, abokananmu kuma manyan gobe insha Allah a cikin shirin namu. Duka an nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yawwa. To tunda dai ba ku ci ba, kowa barin bashi biskit ɗaɗɗaya. Yawwa. To me ake cewa an bada biskit? Take us home.